kai Tami amma dai wannan dan banzan buke ki Tami wajo Allah ka danne shi a kasa Charlie zai watsake na san zai watsake mana haba Tami wajo Allah wannan abu yarsa lokacin tashi sai yanzu wani lokaci ne ya rage Charlie yanzu sauran minti 3 a gabarce ne maza Charlie mai sauri akwai aikin fasa akwatin tsaro a gabana na bude! Sali na bude shi! Da kyau Tami! Yawa! Kuma gashi muna da sauran mintuna 2. Gaskiya ni ne matakan basira ne! Tami, za ka aure ni? Kwarai da gaske!